أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس بينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi busa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar alhamis 26 ga watan Rajab hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442 wanda yazo daidai da 11 ga watan March miladin annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021 idan mun manta ba yan uwa muna karatu ne a cikin suratu Maryam karatun mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 306 a kuma ƙarshen aya ta 15 fadan sama da kokin sarki wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya wanda ayo busa karfi ko Allah ta'ala zamu tashi kan doron aya ta 16 wal kur fil kitabi maryam idin tabadat min ahliha makanan sharqiyya insha Allah Allah rahmatuna lafiya masha Allah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim na'am wa dhukur fil kitabi maryam idin tabadat min ahliha فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما قالت أني يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا sakara alkhairi yan uwa suratu maryam ce sunan surar jiya an soma ba mu labarin wanda ya reni maryam annabi zakariya alaihi salatu wassalam game da yadda ya matsanci ko ya matsama ko ya kusanci Allah subhanahu wataala da addu'a da roko ganin cewa Allah ya bashi magaji ya kuma roƙa kai Allah ya karba mashi ya biya masa buƙatarsa ya cika masa burinsa har an bashi da wanda yake sunansa Yahya wannan na daga uslubi na alqur'ani wanda in ya tashi baka labari yakan baka labarin irin yadda zaka iya fahimta ka gane
ana so a baka labarin Maryamu amma sai aka fara labarta maka labarin wanda ya rini ita Maryam din wanda ya bata tarbiya da kula wanda shine ya dauki kafalarta har zuwa lokacin da ta zama yadda ta zama wancan ya kasance babi ne na ko matsayi ne na shimfida ga ita kissa ta nana Maryamu alaihi salatu wassalam wanda ayau kai tsaye zamu tashi kan labarin ta ne bisa umarnin Allah subhanahu wataala yake umurtar annabi sa annabi rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wa zikru fil kitabi maryama ka ambata labarin Maryamu a cikin wannan littafi da muka baka ka karanta ma al'umma su fahimci wasu ababe da suka faru a lokacin da su din basu san me suke ciki ba mene ya faru game da Maryam Allah ce idin tabazat min ahliha katina lokacin da ta fita daga ahalinta da ta tashi fita sai ta tafi makanin wani bagire wanda yake sharqiyya ta bangaren gabaci inda rana take hudowa da tayi nisa fattakhadhat min dunihim hijaba sai ta riki abinda ake cewa shamaki ko iyaka ko wani mai kama da haka wanda ya sitirta ta daga gani irin na dan adam a wannan yanayi da take ciki daga ita sai Allah da ya halice ta Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana sai muka aika mata ranmu na tsarki mala'ika jibril alaihi salatu wassalam kaga nan ruhu yazo da ma'anar mala'ika jibril ne kamar yadda tanzalu almalaikatu warruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana kaga nan ma ana magana mala'ika jibril ne kaga nan mala'ika jibril can ma jibril wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina shi kuma ana magana mene ana maganar alqur'ani ne ruhu yakan dauki ma'anar qur'ani ko mala'ika jibril ko kansa annabi isa alayhi salatu wassalam shi ma ana kiransa da ruh fa ma'anan siyaqul kalam abin da yake nuna mana ruhun anan shine mala'ika jibril mun aika mata ruhin mu mala'ika jibril da ya tashi zuwa fatamassala laha sai ya musaltu ga ita nana Maryamu basharan tawiya sawiya mutum wanda yake lafiyayye sanbalele saurayi matashi kyakkyawa mai daidaita halitta ko daidaitatta halitta bata saba ba a cikin halittar samana bai da aibi ko muni ko wani abu mai kama da haka tana ganin sa a matsayin ta na budurwa matashi ga kuma saurayi san kowa kin wanda ya rasa a wani fagen da babu kowa daga shi sai ita sai Allah da ya halice su Maryam na ganin sa hankalinta yi tashi ta furgita ta kiduma hankalinta yi tugunzuma ya tashi qalat da budar bakinta sai cewa ta yi inni a'udhu birrahmani minka lalle ni ina neman tsari daga wajen arrahmanu game da abin da kai kake tafi da shi ma da masharri ne ina neman tsari da kariya karka kusance ni in kunta taqiyya ma da mar kai din mutumin kirki ne to dan girman Allah ka kauce ka bani wuri ba na son ganin ka a wurin kin ga ashe Maryam ba irin ki bace ashe Maryam ba irin ki bace ke ba da kanki da kanki ke kai kanki ke fita ki bulayi kina tsaya ya ki tsaye kina jira a zuwa dauke ki ke buga masa waya cewa yazo ke kaza kuma sunan ki Maryam ba dai irin waccan Maryam din ba kawai dai mujarradul ism ne sunan ne kawai aka sa miki amma babu wata alaka tsakanin ki da waccan in kina so ki musaltu da ita to ki zama mutune kirki ki kare kafa ki karki zina na daga shida da ta samu a wajen Allah subhanahu wataala shine wallati ahsanat farjaha mu ita ce ta kare kafarta ta kare bata yi zina ba bata taba yi ba ke kuma fa har yanzu kofar tuba a bude take ba rike ba ki tuba daga abin da kike aikatawa Allah zai karbi tuban Allah ka bari ikon tuba Allah kuma ka karbi tuban mu qal ya ji ta nemi tsari cewa dan girman Allah kar ka zo inda nake shi kuma a matsayinsa na bawan Allah Allah ne ya aiko shi inda take kuma yana da cikakken shaida da stamp cewa baya sabawa umarnin Allah to me kake jin zai faru zai koma ne
ai ba zai koma ba. Wanda ya turo ka kai abu sai aka ce dan shi ka koma kar kai, to dan girman Allah idan har kana ganin girman sa me ya kamata ai shi ai ko kai ko to kai kawai shine ganin girma ai shine zaman lafiyan kiman ka aiwatar da umarnin da aka baka. Budan bakin malaika Jibril abin da yace da ita shine qala innama sai ban sani kai wai ana rasulu rabbik, ni din fadin sako ne daga wajen ubangijinki kuma Allah ya aiko ni ne li ahabalaki dan ummaki baiwa dan ummaki kyauta dan in baki gulaman wani da da mai suna da zakiya wanda yake tsirkakakke. Tana jin magana ita mai take tsoro kar a taba ta zina take tsoro, ka gane ai zina tana gudun zina. Sai kuma yace a shi daga Allah yake kuma yazo ne ba ta da babban magana babbar magana da da kai tsaye da kunci aure nawa aka yi ba samu ciki ba, to wannan kuma kai tsaye aka ce dan za a baki an zo a baki da ne ba har ka kunciyar aure bace aure bace ba shi bane a har ka ci ta a baki da ta ina ta yadda Allah ya so da wanda yake tsirkakake. Qalat tana ji tace ah anna yakunu li gulam, tayaya ne ni zan mallake da ta ina zan samu yaro walam yamsasni basharun, gashi tunda nake wani da namiji bai taba shafata da niyya sha'awa ba, ban san yaya mu'amala jinsiya take ba, ban san menene mu'amala tsakanin namiji da mace ba, to tayaya ne kuwa zan samu da walam aku bagiya, gashi ni ba karuwa bace ba karuwa bace. Wala tukrihu fatayatukum ala albigha, kar ku tilasta mata yin karuwanci albigha karuwanci ala albigha, saboda aladin ne kasance ka kulayi albigha shine karuwancin din. Walam aku bagiya tace ni ba karuwa bace, tayaya kuma zan samu da, kenan dama hanyar biyu ce ake samu da. Imari mace ta bada kanta ga miji wanda yake halaltacce a samu da, ko kuma ta bada kanta a miji wanda yake haramtacce a samu da, ta hanyar nan ne kawai ake samu da. To amma yau gashi an ce da Maryam za ta samu da, yaya lamarin zai kasance? Qal malaika Jibril yace yadda kika ji hakan nan qala rabbuki, haka ubangijinki ya faɗa. Kini qala kazaliki qala rabbuki, yadda kika ji haka fa haka ubangijinki ya faɗa. Kuma maganar kai tsaye ta koma zuwa ga Allah ta bar Jibril, huwa alayya hayyin, Allah ke cewa in baki da ba tare da kin haɗu da ɗa namiji ba ambure mai sauki a wurina, kuma zan baki ɗan ne akwai dalili ba haka kawai ba, duk abinda Allah ya yi akwai hikima, sai dai kai ne baka san hikimar da ta sa Allah ya yi abu kaza ba, amma Allah baya abu haka kawai, duk abinda ka Allah ya yi wallahi dan uwa akwai hikimar yinsa, sai dai ka zo ka yi ta faɗa yaya za a yi haka yaya za a yi haka yaya za a yi haka, shi kuma Allah shi kaɗai ba maka san hikimar da ta sa yi hakan, kuma da kai haƙuri sai kaga hikimar yin hakan. Yace wali naj'aluhu ayatan linnas, zamu baki da ne ba tare da uba ba dan mu maida shi ya kasance abin kula ga mutane, wa rahmatan minna, kuma tausayi ne ta bangaren mu, kuma ki dina wani kayya kayya a'a, wa kana amran maqdiya, wannan al'amarin an riga an hukunta. Yau ko gwamnati ta sa doka ta yi stampin an shikenan, ballantana Allah ne ya yanke hukuncin ya kuma yi stampin ya ce haka za a yi, waye sai tayar? Babu shi ce kawai ki yi hakuri, kawai an riga an gama, me ya faru a ran ma? Fa ha maladu banta ba za ta bi maganan kasiya وقري أينا فيما
Allah ya saka da alkhairi. Kaga Allah ne ba da labari bisa hikima da kwarewa. Batun a ce maka an yi kaza an yi kaza an yi kaza ga an wuce wurin. Al'amarin an riga an hukunta eh an hukunta to me zai faru fa hamalatu. Kwatsam ta dau cikin Isa. Ta dau cikin. Kawai sai dai ta ji nauyi. Nauyi mai suna nauyi. To kaga batun koma gida bata taso ba. Kawai sai ta yi gaba. Kawai sai ta zarce. Fantabazat bihi sai ta ci gaba da tafiya da wannan cikin da take dauke da shi makanan qasiyya. Wani ruwan da yake mai nisa waje amin aqsal madinati ka kula yi aqsa aqsa ila almasjid alaqsa qasiyan tafiya wacce take mai nisa ana haka fa ajaa al makhad siga naquda ya tursa sa mata zuwa ila jiz'in nakhla zuwa wani kututturin dabino ba dan tana so ba dole ta rasa inda za ta samu mafaka sai wajen wannan kututturin dabino tana zuwa wajen ta ga halin da take ciki haihuwa ce ba ga naquda alaji kawai daga magana shikenan kamar wasa shikenan kuma abin da aka yi kenan qalat tace ya laitani mitu qabla hadha ya kai tuna ina ma dai na rasa rayuwa ta gabanin ganin wannan rana wa kuntu nasiyan mansiya in kasance mantuwa ma ta manta da ni tuni an manta da ni amma an manta da an taba yin wata mai suna Maryamu saboda kunyar a ce ta dawo da da wanda yake ba a san ubansa ba kai jama'a yanzu gashi na ado ake da shi ado ake da shegu ado har ma idan shedani yana shedancinta idan bata taba samun wani dabai a ce ke karamar iska ce eh gori ke karamar iska ce dano kika baro gidan uwarki da kika taho kafin ki baro nawa kika baro nawa kika baro abun kunya nawa kika baro bata baro ko dai ba ke karamar abun nan ce karamar shedani ya ce ke koma gefe wai abun alfahari ne yanzu kai wannan ci gaba ne mai hakari jiya Allah ya sauwaka to wannan kan tawaye kenan yanzu kuma ina ga maka fa shegun suna nan amma ba a san cewa shegun bane wallahi suna nan duk an jingina su zuwa ga wasu kuma suna ta cin gado kuma in ce wani juyin suke makalkali a wani matsayi su yi ta azabta da al'umma Allah ya sauwaka Allah ya sauwaka Allah ka sama wannan al'umma mafita ya Allah ka yaye wannan damuwa mallan a mas'ala ta zira kawai ta ishi Allah ya tashi duniya wanda dan adam ya wuce zina tsakanin shi da shi a dan adam da shi da maciji yake zina maciji alaji kaga dan adam wai da macijiya macijiya wanda ta kawai da zaka ganta ka zabga da gudu yau ita mutun ke nema ya biya bukatar sa ta sha'awa duk an wuce suja ka ko godiya ko me duk an wuce ne an wuce tumaki awaki duk an wuce nan an je wani layi na daban kai dan adam kai ba wai bangaren abin da ya shafi laifi wanda kake ganin sa matsayin laifi ba rena na gaba ma kawai rena na baya ma wannan kanshi fitina ce mutane an waye gari a Najeriya babu wani mai kima ko daraja da ya isa kimanta shi ko a darata shi babu wani mai matsayi wanda ya isa kalli matsayinsa tare da cewa duk mutum yana da kima yana da daraja musamman wanda aka bashi shugabanci Allah ne karara da kansa yake faɗa walaqad karramna bani adam walaqad karramna bani adama hakika mun mutunta ƴaƴan adam to a cikin ƴaƴan adam din mai suka zabo wani suka ce wannan shine shugabanmu shine babbanmu shine sama da mu shi muke mutuntawa shin dan Allah idan kana neman mutuncin su me ya kamata kai ka mutunta shi amma shi wannan babban nasu shi zaka dangwale mu hanci ka tsine mashi albarka abin da ake kenan shi yasa nikan yi mamakin yadda dalibi zai bude baki ya zagi malamin da ba nashi ba sai in ce wannan dalibin ba dalibi sunansa ba jahili
ai dalibi na kirki baya zagin malami kowane iri ne saboda me yana da imai da yaqini yana mutunta yana martaba yana kimanta yana daraja malamin sa to yadda kake daraja malamin ka haka wancan ke daraja nashi yadda kake mutunta naka haka wancan ke mutunta nashi baka so a ci mutuncin malamin ka karkaci mutuncin malamin mu baka so a zagi malamin ka an zagi malamin ka ran kana baci eh karka zagi malamin wani shi ma in ka zage shi ran wani zai baci idan aka zagi Allah hankalinka na tashi ran kana baci eh to karka zagi Allah wani wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adawan bighairi ilm ka kula amma wani hali muke ciki a yau a wani yani muka samu kanmu a ciki kowa ya rena kowa sai ka kama sunan malamin mutum ka dirka masa a shari'a shi ma ya kama sunan naka ya zage shi abin da muke kenan fa halin da muke ciki kenan fa yau wannan kawai ya isa ya zama jafa'i saboda al'umma da ta waye gari ba ta da wani babba to ina kuma kima ina mutunci ina daraja ina matsayi ɗan uwa mu ji tsoron Allah mu yi taka tsantsan mu dawo mu sai dukan tafarki Allah ka ƙara saita mu akan ciki take cewa ina mari ta mutu gabanin wannan ranar kuma cikin da ba wai zina ta yi ba Allah ne ya kaddara mata hakan ba kaddara irin take ba eh ba kaddara irin take ba wanda ba da kanki kika ji dadi baki sa ran zaki samu cikin ba sai ya shiga sai kici kaddara ce ƙarya kike wallahi ina ga bakke kika sa kanki kawai illa iyaka kai ma an kama ka kama yar mutane ciki a ce ya kace kaddara ce ƙarya kake an kama ka kayan ko kan dan wani ya akai kaddara ce to kaddaran nan da ta saka wayin ko wancan ka ita za ta sa a yanke naka kan shikenan kawai in ko an kalli abin matsayin kaddara shikenan ya kyale ka to an samu matsala kaddara ta sa shi yayin zina eh to ku kaddara ta yanke masa hukuncin zina mun gane ai kaddara ta sa yake son ka eh to wannan kaddarai ta kaddara shi ma a kashe shi shine kawai luwadi madugo zinar namiji da namiji kayya kayya Allah ya sawaka hasada munafunci gulma kinibibi Allah ya sawaka tauye mudu ka gane tauye mudu danne haƙin maraya danne haƙin talaka Allah ya sawaka cutar iyali kana cutar matarka kana cutar yayanka kana cutar kannanka da yayanka Allah ya sawaka cutar dangi danginka ba mai jin dadin ka ga shi Allah ya hore maka abinda ya kamata a ji dadin Allah ya sawaka laifuka fa yan uwa suna da yawa Allah ya sawaka tana cikin wannan yanayi na cewa ina ma dai fanadaha man tahataha eh haka yake nimi na'am fanadaha man tahataha sai wanda ke karkashin ta ya kiraye ta wa ke karkashin ta nan da ta haifa kenan nabiyullahi isa alaihi salatu wassalam eh idan ka kalli man tahataha kenan ko fanadaha sai ya kiraye ta min tahataha daga karkashin ta waye shi din dai ne Allah sa ka gane eh fanadaha min tahatiha sai ya kiraye ta ta karkashin ta fanadaha man tahataha wanda ke kasan ta ya kira ta akwai bambanci shi din dai ne fa duk ka gama zagayen da shi ne yace da ita Allah ta hazani ya umma karki bakin ciki karki damu qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya hakika ubangijinki ya bubbugan maki da ruwa gashi nan busu umarninki yadda kike so ki yi da shi wuri take tsaye inda babu ruwa kwata kwata da ruwa wannan dabino da bai mutu ba yi ba ruwa dabino ya mutu anan ta haihu ta haifi Isa anan ta haifi Isa kai jama'a yau kuma ga ruwa ya bubbuga a wajen ci ga ubangijinki ya sanya marmaro gashi ne idanun ruwa da ta gudana kuma wannan kututturin da bino da kike rike da shi wa huzzi ilayki ki girgiza zuwa gare ki me zaki girgiza bi jiz'in nakhla wannan kututturin da binan
asalin abun jiz'a ne fa, sai aka masa ta'addi ta hanyar harfin jarri, wa huzi ilayki, aka ce bi jiz'i an-nakhla, da ka cire al-khafid din to zai koma maf'ulun bihi ne. Me khafid din shine alba din, ki girgiza wannan kututturen dabinan. Kai ma abin da zaka fasara kenan ko, ki girgiza mene kututturen dabino kenan, aikin girgiza akan waye fada, akan kututturen dabino shine ya sha wahala ita ta yi aikin. Idan kin yi hakan to saqit alayki rutaban janiya, ƴaƴan dabino za su fado miki danyi danyu da kuma nunannu, ma'ana maga da kuma nunanne lubus, kaji Allah gwani. Ashe kaga Allah na bamu magani, magani wanda yake babu shakka a cikin sa. Duk matar da ta haihu a samu dabino maga, a bata ta ci, in ba samu magar ba a samu wanda yake ko ya bushe ne, a bata ta ci zai mata magani insha Allahu ta'ala. Ko kin san sirrin ko baki san sirrin ba, Allah ya sani. Shi yasa yace Maryam ta ci. Ke in kin tashi haihuwa akwai anguwar zoma kusa da ke, wadda za ta karɓi haihuwa, ƙabila wadda za ta karɓi haihuwar, in ta karɓa ta kula da ɗan, ta kula da ke, me kike bukata, me za a maki, ita kuma daga ita sai Allahnta, daga ita sai Allah ta haihu, kuma salin alin. Malaman suka ce daga ɗauka cikin zuwa haihuwa wata tara dindi, wata tara kuma duk ba a sa cigiyar ta ba, Allah ga mutum malam. Kuma idan wata tara aka ina mu'jiza a wurin, ai mu'jiza ake so a gwada maka fa, ana so a nuna maka aya ne, ina mu'jiza din wata tara, kawai fita tai ta je bayan gari ta dawo, ta dawo da ɗa, shine ko abin da aka yi, abin da kuma Allah ya faɗa ke ne. Ta fita ta je ta biya buƙata, tana dawowa sai ga ɗa a ɗauke, shi yasa abin ya zama na mamaki. Ɗan ke ce da ita fakuli, ki ci wannan dabino, washarabi, ki sha wannan ruwa da ke gudana a gabanki, wa qarri aina, ga kuma sanyi ido, ga ɗa ke samu, ranki fari, hankalinki ya kwanta, batun tashi hankali, kake tashi hankalinki ya umma, lamarin Allah ba a ja, kawai sallama, ni sallama kawai, mai zama fita shi ne ga yadda za a yi. Zan gaya maki duk abin da kike tsoro shi ne, ai me zai faru in kin koma, zan faɗa maki ya za a yi. Ka ji kai, ɗa zai gaya ma uwa yadda za a yi, jinjiri zai gaya ma uwarsa yadda za a yi, ya sama mata mafita. Ashe tun daga wannan ya gwada maka cewa idan tafiya ce tafiya, kai ɗin kai za ka zama mai baiwa mahaifiyarka shawara, kai za ka gwada mata mafitar, kai ne za ka ce ga yadda za a yi, in aka yi haka za a sha ruwa, za a kwana ciki, kuma zaman ta lafiya ta karɓa. Ta ma gode ma Allah da Allah ya bata ɗan da zai saita ta. Wata na can tana yawo a titi, tana kwana a ƙarƙashin itace ko na mai kama da haka. Yace abin da nake so da ke, ya umma, fa in ma tarayin min al-bashari ahada, idan har an yi kacibus, kuma dole a yi kacibus din, idan har kin yi kacibus da wani mutum ɗaya, ke kaci karo da wani, to abin da nake so da ke shine fa quli, ki ce inni nazartu lirrahmani sawma, lalle ni na ɗau alwashi na yi bakancan azumi wa sarki mai rahama, a yau ɗin nan yau ba zan yi magana da wani ba, falan ukallima alyawma insiya, in dai mutum ne a yau to ba zan yi magana da shi ba, in dai mutum ne, mutum ba zan yi ce da shi uffan ba, in dai mutum ne. Kaga wannan alƙawari ya riga ya mene, ya tabbata tsakaninta da Allah, kuma abin da ya faru nan gashi nan zai faru. Allah rahama, fa atat bihi qaumaha, fa atat bihi qaumaha tahmilu, qalu ya maryam laqad jiti shay'an fariya, haka ya قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتيني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت
وأوصيني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا نعم وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شكيا هما والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا فأتت به قومها تحمله ألا تكوثم سيغا مريم تاظو به لشي والنيار شي وكينا إيسا كينا تاظو وقومها متاننت تحمله تنادو كده أنت تنادو كده شي تابو تبابو تاتاداو دادا شون وانا بيسي شارابا أما سبو دس عبر ما كيرشي دي إيشي جيني يهودو saboda tsabar shedana da wulakanci ne yahudu suka ce cikin shege ne to yaushe ake cikin shege cikin kwana daya kai cikin wata biyu ma yaushe ake yin shi ha haife shi kuma ya zama da amma saboda tsabar rashin san gaskiya saboda tsabar kiyayya da Allah subhanahu wataala saboda ruhi an gwada ma Allah cewa bai isa ba suka ce cikin shege ne yana zuwa ko tana zuwa da shi qalu suka ce ya maryamu ya ke maryamu tace na'am suka ce laqad ji'ti shay'an fariya haqiqa kin zo da wani abu da ban mamaki wanda ba za a gani ayi shiru ba irin wannan aika aika ɗan manyan mutane kamar ke ya ukhta harun ya ke yar uwar harun tace na'am suka ce karki manta fa ma kana abuki mar'asau mahaifinki ba mutumin banza bane mahaifinki ba lalatacce bane me suke nufi eh ita akwai matsala akan ta abin da suke nufi kenan wa ma kanat ummuki baghiya gashi mahaifi yake ba banza ba mazinaciya ba me suke nufi ita ta yi zinufin suke ne nufin suke nan la'anatullahi ala man qala hadha aw dhanna dhalik la anta ta Allah ta tabbata akan duk wanda yace Maryam ta yi zina ko ma wanda yayi tunanin cewa ta yi zina shi kansa muna fatan la anta ta Allah akan sa ka san dole mu rika cewa la anta nan ka san ina aya ce tsiniwa ya rika cewa anta tsini amma aka dan saka ya ba su gane ba sai mu ce la antar Allah ta tabbata la antar Allah ta tabbata akan duk wanda yayi tunanin Maryam ta yi zina Maryam ta ji abin da suka faɗa to bisa umarni abin da yace mata karta ce komai ta bar shi da su ya ishe su ya isa ka san duk wanda ya haifa to ya gama in dai ka haifa kuma Allah ya taimake ka na kirki ka haifa ba dan banza ba to kuma gefe wallahi ka zuba ido kaga abin da zai faru fa asharat ilayhi suna ta kayya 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 kowa ya gama nasa surutan tai shiru sai da suka gama to yanzu an samu ke jira ke yi magana mana ko a ɗau mataki wanda ma jira yake shi dama rana yake jira dama an tsone masa ido kawai abinda ta musu shine fa asharat ilaihi sai ta ishara ga ɗan da take ɗauke da shi idan goye yake ta nuna masa shi a baya idan rungume yake ta sa hannu ta nuna masa shi gashi qalu suka ce wani ne rashin hankali ne wannan yau kuma mu za a ma wannan mu za ki maida gidadawa kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya ta yaya ne za mu iya magana ga wanda yake cikin tsumman goyo tsumman goyo jinjiri jinjiri shi zai magana da shi amma kin zo mai da wani sabon renin wayo sabon renin hankali Isa kuma yana nan yayi fakari yana jin su. Ba su san yana ji ba. Ka gane ai. Ka san duk ɗan da ake haifa duniya bai ji yake zuwa. Duk ɗan da ake haifa duniya. Ka gama kowa. Duk ɗan da ake haifa duniya bai ji yake zuwa duniya. Yana zuwa duniya baya ji, baya gani, baya fahimta. Daga baya ne fa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Idan ya waja'alakum as-sama'a wal absara wal af'ida
ka gane ai idan yazo lokacin zai zo baya ji duk kwarmin duniya ku gama kwankwashe kwankwashe bai jin komai hayane ku ba ta hana shi bace wani abu ya fado bai firgita shi ana nan da an jefa ludayi kwangwararran sai ga ya dan firgita ya ce kai halitta ya fara ji ya fara ji gani baya yi amma da an zo aka ji ta aka ga abu da kalu ya ce kai ya fara gani fa ballantana uwa uba hankali wanda yake daga baya yake zuwa tunani ke to annabi isa shi tangararam da kunnuwan shi yazo da bakin shi rangadadan ran da ya fazo ranar ya fara batu ba sai aka yi su kwanaki ba ranar ya fara batutuwa ba batu ba alaji budan bakin isa qal awwalu ma nataqa bihi farko abin da ya fara furta shine inni abdullah ni din bawan Allah ne I am the servant of Allah servant fa alaji ba wai dan Allah bane ba son bane servant ne bawa ne abd in huwa illa abdun an'amna alayhi waja'alnahu mathalan li bani isra'il bawa ne annabi isa bawa ne shi yasa alaki ga maka lan yastankifal masihu an yakuna abudan lillah walil malaikati almuqarrabun ka gane ai annabi isa bawa ne farkon kalmar da ya fara furtawa a gidan duniya shine me a gaban bayan Allah da suke zargi ko zaton cewa shi din Allah ne ko dan Allah ne farko abin da ya fara furtawa gaban su shine me ni bawan Allah ne wannan ita ce kalma ta farko da al'ummar gama gari suka fara ji daga bakin wa daga bakin isa amma mahaifiyarsa ta ji batutuwa da yawa gabanin wannan yace inni abdullahi ni din fa bawan Allah ne atani alkitaba Allah ya bani littafi waja'alani nabiyya ya kuma sani din da kuke gani nan ni nan annabi ne to ashe kaga mu ma yi gaugawa ka gane ai ko in ce mun yi jinkiri da kake gani mu har yanzu yara ne kanana to shi Isa yana tsumman goyo fara annabi cikin tsumman goyo kuma kace baka yi da baka tafi huta wallahi kuwa annabi ne cikin tsumman goyo manzon Allah a tsumman goyo gashi ana rungume da shi zaman ka lafiya ka bi Isa a wannan yanayin a wannan halin ka yadda cewa manzon Allah ne sannan in ka mutu zai maka shaida idan kuwa a wannan yanayin yana jinjiri kace ba bawan Allah bane ba manzon Allah bane ka mutu haka to mutum zai ya mutu a kafiri kenan waja'alani nabiyya yace kuma waja'alani mubarakan Allah ya sa ni na kasance mai albarka ni din mai albarka ne Allah ka ba mu masu albarka Allah ka san mu zama masu albarka Allah ya sa ni na kasance mai albarka aina ma kuntu a duk inda na samu kaina kuma wa awsani bis sala Allah ya mani umarni imana wa awsani bis sala Allah ya bani umarni in yi tsayi da sallah wa zakati in bada zakka ma dumtu hayya ma dama ina da rayuwa to waɗannan ayyuka ƙwara bi bani yanke su kuma wa barran ni din mai da'a ne bi walidati ga mahaifiyata ita ɗaya ce shi kuma yayi haya kace wa barran bi walidaihi ka gane ai bi walidaihi su biyu ne ai mahaifi da mahaifiya wannan kuma ita ɗaya ce wa barran bi walidati ni din Allah ya sani mai biyayya da da'a wa mahaifiyata shi yana da mahaifiya eh yana da mahaifiya bai da mahaifi Adam bai da mahaifi bai da mahaifiya bai da mahaifi bai da mahaifiya shi ba saman ba ƙasa ba ko daya ba uwa ba uba Isa na da uwa ba uba in ba Allah ba ki irin wannan aiki walam yaj'al li jabbaran shaqiyya Allah bai sa ni na kasance makangari marashin arziki ba kuma wassalamu alayya amincin Allah ya tabbata a gare ni yau mawlidu ran da aka haife ni cikin aminci aka haife ni ba sha wahala ba wa yau amutu ran da zan mutu ma cikin amincin zan tafi ba wahala zai sha ba wanda ya ga maka an yi crucifying nashi ko an giciye shi ya faɗa maka ne ƙarya yake Isa ba a masa abin da suke zargin an masa ba wa yauma
wa asuhiyya ran da za a tashi ni matsayin rayayye shi ma zan tashi cikin amincin Allah mu ma Allah ka amintar da mu Allah ya ce wa ke wannan magana ala rahma Zalika Isa ibn Maryam qawlul haqq alladhi fihi yamtarun Naam ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana Uma idha qadi amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun Uma wa anna wa rabbu kum fa'abudu Naam hadha siratun mustaqim Me faru fa'talaba al-hadabu min baynihim wa waylun lil-ladhina kafaru min mashhad yawmin 'adheem Kuma asmi' bihim wa absir yawma yatunana Inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un Allah cika lada Allah ce zalika mi wancan batutuwa da muka ji ƴan uwa wancan maganganu wanda ya furta su shine Isa ibn Maryam Isa dan Maryamu ita ta haife shi shi yasa ake jingina mata kayanta ka san an ce wai da uba ake ado da uba ake ado to ko ita uwar ba ado da ita ko da kishi wanda ya magana fa wanda yake nufi akwai abin da yake nufi da uba ake ado shi wancan wanda bai da uba ya san cewa akwai matsala ka gane ai Allah shi ge mana gaba amma shi wannan nashi is different ya sha bamban da sauran ya sha bamban nashi na musamman ne zalika Isa ibn Maryam wancan fa shine Isa dan Maryam kaga wannan shike tabbatar maka cewa idan yau aka samu wani da aka samu wani da aka ce bai da uba sai kace a'a batun a ce bai da uba bata taso ba yana da uba sai dai ba halastaccen uba ba yana da uba amma ba halastaccen uba ba ya buye ne kuma da an yi haka za a iya gano shi in dai za ta fito ta faɗi gaskiyar magana wane ne da wane ne da wane ne ya dana to a tattaro su duka a kalli fuska idan kama ba ta fito ba abu jini zai gwada daga ina ya fito zai gwada jini zai fita tabbas sai ya gwada cewa ga inda ya fito to amma idan jini ya gwada cewa ga inda ya fito to shikenan kuma wannan ya bashi a haliya ta cewa ya zama da kamar kowa ya zama da tamkar kowa ai idan aka haka an keta alfarma da mutunci da kima da darajar aure wanda shi aure tunda duniya ta assasu akan aure ta assasu saboda tsabar tsarki da nagarta da inganci irin na aure kowane addini kake in ka shigo addinin musulunci ba a sake ma aure ila haka ne ba a mene ba a canza aure ba a canzawa maguzawa maguzawa da mijin da matar maguzawa ne suka musulunta shikenan kai su ci gaba da ba a zuwa a gunyi aure cikin maguzanci to kai ne dai ka zo da maguzancin yanzu ka gane ai kai ne dai ka zo da magozancin yanzu amma auren su ya inganta a duk duniya aure sunan sa aure to ba ta yiwa kuma a samu wani abokarij waje out of shi wannan auren kuma sannan ka ce zaka halarta shi kuma ka bashi kima ɗaya da wanda aka yi cikin aure ba zai yiwa kenan mai tunani ko hasashe ko hangen cewa dan zina zai iya gadan ubansa kame da dan halal zai gaji ubansa ya je ya sake karatu
yaje sake nazartawa ya sake dubawa ya sanya tunani babban tunanin shine ya sanya imani ya kalli Allah kai sa san zuciyarsa ka cire san zuciya ka kalli Allah idan har ka kalli Allah to shi Allah shine zai gwada maka cewa tabbas wancan da aka yi ba wasa kaida aka yi shi ba duk abin da aka yi shi ba wasa shari'a ba to ba a kallon sa matsayin shari'a Allah sa mun gane Allah sa mun fahimci abin ذلك عيسى بن مريم قولوا هكا ارمى يكرنتا بالرفع قولا هكا يكنن نهوني قول الحق الذي فيه يمترون wani shine zance ne gaskiya wanda mutane ke ta baba da tantama da shayi game da ingancin shin wai anya isa dan halal ne kamar yi tunanin anya isa dan halal ne kai ba ka zama dan halal ba gaskiya wani shine kawai Husaini fa ma kana lillah biwa ga Allah subhanahu wa ta'ala an yattakhidha min walad asalin abun min din an shigar da min din ce bazan goshe wai na fada asalin abun har Allah ya sa ka gane dan na san za ka gane kuma na san ka gane sai dai wata manufar da kake da ita ta daban ita kuma ina fatan ita ma Allah ta'ala ya yaye maka wannan manufar ma kana lillahi an yattakhidha min walad da ka cire min din me zai koma eh walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha ya ka ce walada ka gane ai wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada saboda can ba a sa min ba he kuma ya kasance a kaidar sa nan kuma ma kana lillahi an yattakhidha min waladin biwa bai kamatu ba ga Allah ce Allah na da da subhanahu tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wataala in wannan fahimci wani abu in ne magana in ce yadda asalin yake ko wani kuma na ganin kamar cewa ba abin nan bane shi dabi'a ta dan adam in ta canza ba ka iya canza shi dabi'a dai da tsari zuma me ke gare ta zaki duhi muka lasa muka ji zaki sai wani ruwa lasa ya ce daci shikenan sai mu aje zaki mu koma daci to ku aje harkar wancan wanda ya ce ba haka ba mun fahimci abin mutum daya bai canza ra'ayin wanda suke al'umma jama'a dan kai baka gane ba ba ta yiwa kuma ka ce kowa ya tafi kan rashin ganewar ba zai yiwu ba sai dai kai kadai ka tafi akan rashin ganewar ka al'umma kuma su tafi akan ganewa insha Allah ta'ala Allah kara ganar da mu shi Allah in ya so abin sa yana yi ne gaban sa gade kansa tsaye idza qada amra idan Allah ya so zartarwa ko hukunta wani al'amari fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun yakan ce da abin ne kasance kai kan tsaye kwatsami abin ya zama yadda Allah ke bukata ya zama kuma wa inna Allaha rabbi wa rabbukum lalle Allah subhanahu wataala shine ubangiji na kuma ubangijin ku fa abuduhu ku bautawa Allah shi kadai inji Isa hadha siratul mustaqim bautar Allah shi kadai shine tafarki wanda yake na tsira Allah tabbata da mu a kansa ana haka fa talafal ahzabu sai in kungiyoyi suka rarrabu suka samu sabani min bayni wa tsakanin su wasu na kallon cewa Isa Allah ne wasu na kallon cewa dan Allah ne wasu ma na kallon Isar ma kawai kansa wani abu dai shine Allah din mun fahimci abin wasu kuma na dan suna kallon sa cewa bawan Allah ne kuma manzon Allah Allah ce fa wailu sananin azaba ya tabbata lil ladina kafaru ga wadanda suka kafirta min mashhad yawmin azim game da halarta wani wuni wanda yake mai girma wuni ne na kiyama wanda idan wunin ya zo duk wani dindimi da kake fama da shi a gidan duniya sai ya kau duk wani kurumta da kake fama da shi a gidan duniya sai ta zan babu kunnan ka zai bude wasu sai ka ji abin da za a hukun za a karanto mana ƙara eh za ka ji abin za a karanto maka dinnan gidan duniya a kawo ka ƙara ka zo ka gurfana gaban mai gina mai shari'a sai an gama bayani an kira lauya ya karanto ko mai ƙara yayi bayani yayi bayani sai a ce to kai ka ji abin da ake abin nan ka mai ka ce ce a kamar yaya ina shari'a
ko dai a fara bashi kashi ayya magana ko kuma ayi bincike a gano shi da gaske be bane ko kuwa mun fahimci abun to wallahi ranar kiyama ina ga maka sai ka dawo garas ka gane sai ka ga dawo tangararam laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka alyawma hadidun inji Allah Allah ya ce asmi' bihim wa yafi su tsananin ji wa absir da tsananin gani yawma ya'tuna na lokacin da za su zo mana wannan fi'ili ne wanda yazo akan siga ta at-ta'ajjub ana cewa af'il bihi ko a ce ma af'alahu af'il bihi ma af'alahu ahsin bihi ma ahsanahu akrim bihi ma akramahu mun fahimci abun me yafi su tsananin ji wa absir me yafi su tsananin gani yauma ya'tuna na ran da za su zo mana aikin su za su tangararam ganin ma tangararam sai dai idan an gama abin da za a yi kuma a rufe idan a rufe mene a rufe idan mu kula da ke yan uwa na ka ce kiyama kiyama tana da halaye mabambanta ahwal mabambanta wani hali ka samu kanka ko ya samu kansa dan insha Allah ba wani zai samu kansa wani hali ya samu kansa baya gani wani hali ya samu kansa yana gani wani hali ya samu kansa baya ji wani hali ya samu kansa yana ji nan dai abinda Allah ya ga mana za su tashi suna me suna ji suna gani tangararam har ma waccan da take ga mana fa kashafna anka gita'aka fa basuruka alyawma hadidun ana gani ko ba a gani to amma kuma ga wata cin ta ga mana wani hashiru ko ya menene wani hashiru mai kiyamati a'ma waccan ayi wa man ya'shu an zikir rahmani ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له يتشي ومن أعرض يتنكي ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى كاغا وانا ميتكي نوناوا أوانا يعني makanta can kuma hali mai gani kenan hawal ne mabambanta wani hali kaza kamar yadda ke ga maka laita kallamuna illa man azina lahu arrahman wa qala sawaba ba wanda sai ya ce open kenan akwai lokacin da ba wanda sai ya ce open akwai kuma lokacin da za a yi maganar amma za a yi ƙarya ka gane ai halayen mulayen dukuna wala yuzu lahu fayatadirun mun fahimci abun wata ayake cewa naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun kaga kenan idan sun fara za a bude bakin farko awwalan in yayi ƙarya sai kuma a rufe wani lokaci baki rufe wani lokaci baki bude wani lokaci wallahi rabbina ma kunna mushrikina Allah wallahi ba mu yi kafirci wani lokaci kuma sai Allah kafirai ne mu mun fahimci abin shi akwai ayoyin ko babu sabani ahwal ne na alkiyama Allah sa muna fahimta muna ganewa ahwal ne halaye ne mabambanta na kiyama wani hali kaza wani hali kaza Allah ke ga maka unzur kaifa kazabu ala anfusihim duba ga yadda suka makan su ƙarya ƙarya suka yi ƙarya can kuma an ce ba a ƙarya nan kaza kenan wani hali ne a wani hali a ce kaza wani hali kuma kai suka ce kaza ba ko nan gidan duniya ai hali take bayarwa akwai inda zaka iya magana wani wurin wallahi ba ta yiwa kai kanka ko an ce ka fada ba ka iya fada shiru wani wurin za ka iya bude ido ka kalli kowa amma wani wurin ba bilal azim yi ka sanda kanka ƙasa kina a duniya ba aka samu halaye mabambanta ballanta na kiyama Allah sa muna ganewa mu riƙa bibiyar qur'ani ɗan uwa mu riƙa kallon shi ta saman sa da ƙasar sa da tsakiyar sa insha Allah za mu fa'idanci da fa'idoji duk abinda Allah ya faɗa mana a qur'ani nan wallahi da gaske yake asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana me ya kai su ji da tsananin gani ran da za su zo mana lakini zalimuna alyawma fi dhalalin mubin sai dai azzalimi ayo Allah ce suna cikin bata wanda yake bayyananne wa anzirhum Allah ce gargadar da su yawmal hasratu wunin nadama yawmal qiyamati wunin qiyama yawmut tagabun wunin da na sani yawmul hashir wunin taro yawmu tanadi yawmut talaqi yawmu
ka gane ai suna nan da yawa wa andirhum yawmal hasara gargadar da su nin asara wunin nadama alhasarati nadama akwai alkhasaratu shine asara din alkhasara alkhasaratu asara alhasaratu nadama ya hasarata alama farattu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin Allah sa muna ganewa alhasaratu nadama alkhasaratu asara shabbatin naru lakin alkhasa'ira qalila ce gobara ta tashi amma asara da aka yi kankanuwa ce ikka dan ci wani karatu ne can ka gargadar da su wunin nadama idh qudil amru lokacin da aka hukunta al'amari ɗan wuta suka tafi wuta ɗan aljanna suka tafi aljanna Allah ka samu ne wahum fi ghaflatin kafirai suna cikin gafala wahum la yu'minuna ba su ba imani kan daidai Allah ce kar su gafala kar su kiduma kar su raukana su zo su yi abin da muke bukata su yi kowa da komai zai kare za su dawo inda muke inna nahnu narithul arda wa man 'alayha lalle mu din fa komai daren dadewa mu ne zamu gaji kasa da dukkanin wanda ya kwane tashi akan ta wa ilaina yurja'una kuma komai daren dadewa zuwa gare mu za a dawo da ku Allah ka samu kuma muna masu cikakken imani da aiki kyakkyawa sadaqallahu alazim abin da makaranta zan diri Allah ka ba mu lada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afwa marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana sulhu zuwa wannan duniya waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani dan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari masu jari hannu karami ne ko ba Allah ka ba su ciki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin mu Allah ka ba su ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lafiya waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah ƙara musu masu ƙarancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da shi Allah ƙara musu ƴan kasuwa da suke zauna a cikin shagunan hay Allah ka hore musu nasu wanda suke zauna a cikin nasu Allah ƙara musu dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buri mu karanta salatu annabi tare da istighfari mu haɗu a Fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana